Bismillahir Rahmanir Rahim, assalatu wassalamu ala Rasulillahil Karim wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'ad, wannan kasida da za ku ji kasida ce ta tunawa da ainihin 'yan mazan jiya. A munasabar cika shekara 61 da samun 'yancin Najeriya. Daga ni ɗan uwanku Abubakar Ibrahim Alkantamawi. Rabbu mai jin kai ga bayi, Rabbu mai jin kai ga bayi, mai gwanintar juya yayi, kar ka bar mu cikin bilayi a abin da ba zai yi fa'ida ba. Zuciya ta kwanda ƙuna, gashi babu laka jikina. Sanda wansu suke ta murna, ni kwa sai kukan da bai tuke ba. Me yasa bukari na koka, har a ganni da ɗaura fuska, sanda fuskoki ka haska, ni kwa san ba a ganni na sake ba. To bara na tsaya na nisa, yadda zan iya ba ku amsa. Allah sa kuma kar ku ƙosa da bayanin nan da zan yi babba. Zan faɗa muku ba kawaici, ni a duk ran karɓe ‘yanci, zuciyata kan yi ƙunci da tuno manyan da ba su gaba. Salihan bayi na Allah, masu halayen adala, wanda ‘yancin wanga daula suka zam sanadinsa ba ba'a ba, sun yi aiki kai da fata, ba zalama ba mugunta, babu gasar canza mota, ba su tara kuɗi a bankuna ba, sun amintu su ba da ransu don su ‘yanto al'umarsu. Babu mai hali na kusu, ba wa washe dukiya su kai ba, sun ƙware a sanin bature, duk wuya kuma sun ka jure, don kawai burin su kare talakawa ba da shamaki ba. Ɗan tafawa Firayim Minista, Bubakar Kogin Bajinta, ya ƙi yarda sam ya huta, matuƙar ‘yancinmu bai dire ba. Dubi Ahmadu Bello shi ma, ɗan waliyai masu ƙima, ya hidimta babu homa, bai yarda a danna al'umma ba. Sun yi ƙwazo ba ƙusuri, don su gammu cikin sururi. Rabbi ninka dubun ujuri na sutun da ba su yi mazalima ba, sun hidimta babu wasa, duk wuya kuma ba su fasa. Rabbi ya karɓe abinsa, ba a bar mana su a duniya ba. Sun sayo wa ƙasa mutunci, sun ka bar mu cikin karimci. Yanzu masu halin kumurci a ƙasa ba su bar mu mun sake ba. Dole na yi kuka na ƙara, wagga mummunar hasara, ba tsimi kuma ba dabara, ba mu san manufar Ubangiji ba. Rabbana ka ji kan tafawa, shugaban da yake dafawa, gashi bai da bakar adawa, ba a san shi da tara kwabbuna ba. Har da sardaunan ƙasarmu, mai yawan jin tausayinmu, Rabbi su duka sun riga mu, ka ji kansu da gafarar karabba. Ya mazo a shugabanci, ya kamata ku janya barci, ku yi abin yi don ku ceci jama'ar ku su tsira ba ba'a ba. Duk ku ɗau halin mazaje, can na baya da sun ka tirje, dukkanin san rai ku murje, bai kyau a buge da handuma ba.
su kuɗi komi yawansu, to mutunci na gabansu, tun da sunan za a bar su ba da su ne za a lahira ba. Kun ga su wancan na baya, duk ƙasar nan sun karaya, sun ka sanya ƙasa a hanya ta mutunci ba ta hallaka ba. Shi ya sanya kwarjininsu ya yi ta ƙoli a zamaninsu, har a bayan rai yabansu bai ƙaura a namu bakuna ba. Sun ci riba fai da ɓoye, an yabe su suna araye, kan rashin su zubar hawaye bai bar dukkanin idanuwa ba. Rabbi sa manya su gane, Rabbi sa manya su gane, shi fa mulki jarrabi ne, in ka ja ragamar mutane bai kyautu ka dinga wawura ba. Rabbi taimaki masu mulki, sa su kan turba ta kirki, sai adala babu sirki su rabauta a nan da gobe rabba. Rabbi sanya dukan talaka, Rabbi sanya dukan talaka, wasu kauce taka doka, duk ƙasar mu kasa ta haska ba wai ta zamo cikin duhu ba. Nan na ja burkin batuna, wanda na yi a baitukana, Rabbi ya fe kuskure na kai za kai ni ba zan iya ba. Bubakar na gode Allah, wanda shi ya nufa na ƙulla, Rabbana ka kawar da illa wata ƙabbal Rabbana ka karba. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.